Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku. A yau ne wata babbar kotun musulunci da ke jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne a yau ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifukan da ake tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake masa yadda hadda zargin wa'azinsa da zai iya tar da tarzoma a jihar Kano. Bayan an same sa da laifukan, mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da za a yanke wa malamin. Bayan ɗan lokaci kuma sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukuncin. Sai dai kafin a tafi hutun Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi magana ta ƙarshe inda ya ce lauyan da ke kare sa bai san shi ba kuma baya neman afuwa saboda a cewarsa bai aikata laifi ba. Don haka a gaggauta yanke masa hukunci. A ranar 16 ga watan Yuli na shekarar ta 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga addini kuma da tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya kare mu da faɗa cikin irin waɗannan fitantunu da bala'i. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku. A yau ne wata babbar kotun musulunci da ke jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne a yau ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifukan da ake tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake masa yadda hadda zargin wa'azinsa da zai iya tar da tarzoma a jihar Kano.